kukasance da jarin wa TV Arewa ana mugun tare Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Malam. Kike takura mana to yo zan ci kuman su ko daki ma ba ma iya shiga wallahi malam musamman ma da daddare eh malam sun fi mayi mu je daddare sun mare ki barai malam ko da asuba sun mutu haka ne malam ni kuma yo zan ci kuman su to je ki malam bisu tara ki da ci ko malam kuce Yo, let's go.